muhimmin sako. Wannan ba kiristoci ba, to sai musulmai. Kirista sun fito, an ji wani ya fito ya yi sula adabi akan manzo Allah, mummunan sula adabi. Amma kun san su waye suka jawo? Waɗanda suka jawo ƴan uwanmu wanda suke cewa su musulmai ne. Ƴan uwanmu wanda suke cewa su musulmai ne. Bayan da za ka zo kana ɗaga jijiyan wuya kana hayaƙaƙa na ƙarya ba na gaskiya ba, da na gaskiya ne labas, amma na ƙarya kana yin hayaƙaƙan ƙarya wayan taɓa annabi a lokaci ɗaya ɗan uwanka ya ci mutuncin annabi ka fito ka ce da kai da shi ɗaya kuke. Ba yi ƙaryar Lawan Turayen ba? An yayi. Yaron nan Lawan Turayen ya fito ya yi munanan maganganu akan manzo Allah. Ana maganar aihuwan annabi, an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da shayi, an haifi manzon Allah ya zo tas ba ƙazanta tare da annabi. Buɗan bakinsa ya ce wannan ka je asibiti ka gani ka tambayi ungozoma, arna ma ana haifansu da shayi. Interview. Ba ka yi faɗa ba? Ya ce dabbobi akuyoyi ma ana haifansu da tozali. Ana maganar manzo Allah. Kuka fito kuka ce aƙidar ku kenan akai kuke. To yau ku ne za ku fito kuna Hausawa suna cewa duk yanda aka yi da jaki sai ya ci kara. Takin wannan wato martani da ɗaya daga cikin malumanmu Sheikh Albani Uba Attanshawi kenan, wanda ya mayarwa wannan matashi ɗan ɗariƙa da ya fito yana suka ga ahlus sunna borin kunya, ko kuma mu ce wai ana da hauka ake naɗe taburman kunya. Yau kusan sama da sati biyu kenan ana ta ƙalubalanta da kira ga mahukunta da wato da'awar ɗaukar mataki a hannu game da wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai muhawara ya ɓarke a kafafen sada zumunta cewa malaman addinin musulunci suna ta magana, suna ta kira, suna ta wato ainihin bayanai da bawa annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya, amma ba a ji muryan ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa ba, matasansu da dattawansu. Shuru kake ji, kuma kullum suna cika baki da wato ainihin cewa su ne ainihin masoya annabi, su suke ƙaunan annabi, su suke bibiyan annabi da sauran maganganu makamanta wannan. ‘Yan uwa masu kima, kwatsam yau Juma'a 17 ga watan 4 miladiya 2026 sai aka ga fitowar wannan matashi yana huɗuba, yana ƙoƙarin wai bawa annabi kariya bayan menene a lokacin da aka taɓa malamansa da shehinansa da ƙungiyansa da ɗariƙansa. A lokacin yake kafa kyamara a tsakiyar ɗakin matansa, tsakiyar falon matansa, ya yi raddi. Amma annabi sai sati biyu da aka yi, kusan sati biyu kenan ko fin sati biyu, sai gashi ya hau minbari wai he da aka gama wato ainihin isar da saƙo, ana jiran lokaci ko da dama da za a ɗauki mataki gashi a fito, kuma sai yake ƙoƙarin naɗe taburman kunya da hauka cewa menene waɗanda suka tsaya suna kare annabi sallallahu alaihi wa sallama su suka jawo saboda kaza kaza. Ya manta cewa shi ɗin nan ne ya ce wata salati da ba ta fito daga bakin annabi ba ta fi wacce ta fito daga bakin annabi, wai ya zubillah. Ya ce fiw da aniya, wai ya zubillah. Babu wani abin da zai fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wa sallam na daga risala daga Allah da za ka haɗa da wanda za ta fito daga wani bakin da wala Allah baki ne mai ɗoyin tsiya. Kaga ba zai yiwu ba, amma wannan ya zo ya yi magana ta munana ladabi ga annabi, wai yau shi ne yake ce wani wai ya munana ladabi ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa masu kallo da sauraro, a yi haƙuri ina ɗan tsawaita bayani. Yanzu zan sanya mana cikakken raddi da martani da Sheikh Albani Uba Attanshawi ya mayar ga wannan matashi ɗan ɗariƙa. Tunda wannan qadiya ta faru na wannan arni da ya fito ya zagi annabinmu, zagi na cin mutunci, ya zagi alkur'aninmu, zagi na cin mutunci, kusan babu wani ɗan ɗariƙa tijjaniya da ya fito ya yi tari akan matsala. Kusan babu, manyansu da ƙananunsu sun yi shiru. Idan da wani shari aka tashi za a kulla wa ahlus sunna wal jama'a, da za ka iya ganin su a sahun gaba. To amma da yake san annabin na ƙarya ne, wanda na tabbata wallahi da tijjani ko in ya so wannan arnan ya zaga da sun fito sun yi ta wato haushi. To abin ban mamaki wanda dama ni na yi zaton haka, wallahi na yi zaton haka. Da wannan jakin yaron ya fito, zaki baka jin bugu,
sai yake cewa wai abin da ya sa wannan arnan ya zagi annabi wai ƴan uwanmu wanda suke ce so musulmi ne wai su suka jawo, wasu suka jawo aka zagi annabin. Wallahi dama ni na sani, na yi zaton haka akan cewa ko da sun fito ma iya irin abin da za su faɗa kenan, wanda hakan ma kuma sun ga wato maganganu ya fara yawa a kansu ne, jama'a suna ta korafi wanda ba ma sa cikin mu ahlus sunna wal jama'a, cikin yan fim su wane ne sun fito suna ta musu raddi, ashe dama ƙarya kuke yi, ashe dama ba san annabi kuke yi ba, san annabin ƙarya ne, ashe dama shehu ake so. To sun ga wannan ya fara yawa, to shine shi wannan jakin ya fito yake maganganu kan cewa a gurin mu wai ahlus sunna aka gani shi wannan arnan. Kaga wannan magana ce wanda take cike da zalunci, magana ce wanda take cike da wato rashin adalci. To amma bari mu sata a faifayi, bari mu sata a faifayi. Na farko ka ce a gurin mu ya ga, wato shi wannan a gurin mu ya gani ahlus sunna wal jama'a, wai ga Sheikh Lawan Turayum, wanda alhamdulillah kadiyar Sheikh Lawan Turayum duniya ta gani. Gwamnatin da kuka ringa zigawa akan ta kama shi ta hukunta shi ya zagi annabi, da yake gwamnati ce mai hankali, ta yi hankali kuma ta yi abin da ya dace, an taro masa malamai an masa tsiye kuma ya nuna gurin ba a kama shi ba. Shi yasa gwamnati da yake ita mai hankali ne, wato ba abin da ta masa, wanda kuma wannan shine tsarin musulunci. Duk gwamnatocin musulunci, duk wani wanda ake ga ya saba wa shari'a ko ya ci mutuncin wani abu da shari'a ta tabbatar a gwamnatocin baya, kusan abin da ake yi kenan. Idan ka dauki Jahan bin Sufwan, haka aka masa, an masa wannan tsiyan yadda aka kore shi, aka wato kashe shi. Idan ka dauki Ja'ad bin Dirham, an masa wannan tsiyan shi ma da wannan, bayan wannan aka kashe shi. Idan ka dauki irin su Ibnu Karramin, shi ma an masa irin wa'annan wato tsiyan da makamantan su, duk wa'annan mulhidai da aka samu na baya, kai ba ma mulhidai na bayarwa, hatta mu malaman mu na sunna an musu wannan tsiyan kuma sun kai da dalilan su. Irin su Imam Ahli Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal, an masa tsiye kuma ya je da dalilansa. Irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an masa tsiye ya fi so ɗaya kuma ya kai dalilansu. To Sheikh Lawan Turayum ya kai dalilansa, kuma maganarsa duk mutum ba in mai hankali ne, ba mahaukaci ba, ba kuma akwai tsinuwa akan shi ba, ya san bacin mutuncin magana annabi. Magana ce ta ƙarya aka zo aka nasabta annabi ya ce babu ita, ba ma falala ba ce. Ana ce an halicci annabi da kwalliya da ya ce babu, ‘yan awaki ma ana haifansu da wannan. Korewa fa yake, ba wai abu ne wanda ya tabbata. Inda misali wata sifa ce ta tabbatacciya ta annabin Allah a hadisi ingantacce zo kamanta da akwai, sai mu ce wannan akwai sul adab a ciki. Amma fa korewa yake, ya ce ‘yan awaki ma ana haifansu da haka, ba wani falala a ciki. Haka na haife shi da kaciya, ce ‘ya'yan arna ma ana samun su da haka. An samu a tarihi, hatta wannan Ibnu Sayyad wanda aka yi zaton da dujal ne ma, da kaciyar shi aka haife shi. Irin Kisra da kaciyar shi aka haife shi, ire-iren wannan tarihi duk wato an sami ire-iren wa'annan. So sai ya zamanto ba wani dalili da aka kama Sheikh Lawan Turayum akan wannan. To wai shine wannan tsinannen yaron munafiki, tunda ya ga jama'a sun musu rubdugu, shine yake cewa wai ai a gurin mu suka gani. Yanzu dan Allah Sheikh Lawan Turayum zagin annabi yayi? Shi fa wannan sunan annabi ya kira, ya kama, ya zaga. Sheikh Lawan Turayum zagin annabi yayi? Shin ya kira sunan annabi ya zage shi, ya ɓace shi? Da mu za mu fara yakan shi ahlus sunna wal jama'a. Wallahi da yayi kwatan irin zagin da wannan kafirin yayi wa annabi, da ya masa kwatan, wallahi mu za mu fara yakan shi. Saboda mu ahlus sunna ba haɗin baki a ciki. Amma duk wani mai insafi, mai hankali, ko ba ilimi, ya san maganar shi babu cin mutuncin annabi a ciki kwata. Shi yasa da aka tara malaman ku na bid'a, aka kai shi, aka masa tsiye, ya kuma fita. Kuma duk duniya in dai a nahiya ta ilimi ne, bayan da za a kama Sheikh Lawan Turayum a wannan gurin. Duk duniya in dai za a yi zama a masa tsiye da kowane yare a kowace ƙasa, wala ba za a kama shi akan wannan abu, saboda ba ci mutuncin annabi akai. To amma wannan shegen yaron sai ce wai ai mu muka buɗe wannan kofar. To yanzu dan Allah da mu da ku, waye za a ce in buɗe kofar ne suka buɗe? A cikin su aka samu Abdul Jabbar, ya kira annabi da bugegge, ya kira annabi da kaman bunsuru, ya kira da annabi ya yi fyaɗe namba 1, maganganu marasa daɗi. A cikinmu ne aka samu ko kuma a cikinku? Ko a cikinku? Waye ya gaya wa annabi irin wannan munanan kalamai masu wari? Waye a cikinmu da mu? An taɓa samun wani ahlus sunna wal jama'a da ya faɗi magana ta rashin mutunci wa annabi, ya ci mutuncin sahabban annabi,
ya kaskantar da magabata malaman da suka kama wannan musuluncin irin a cikin ku Abdul Jabbar? To mu zo kanka, karara ka ce salatul fati ta fi na annabi fiyu da aniya, ka ce fiyu da aniya ta fi na annabi. Yanzu akwai rashin kunya da zagin annabi da cin mutu, akwai wanda ya shige wannan wanda kai? Kamar fa babanka ne ya zo ya tara mutanen gidanku ya gaya musu wata magana, bayan ya faɗi wata magana ya ɗora mutanen gidanku akan wannan maganan, sai aka samu wani daga cikin jikokin babanku, jikokin babanku na can ƙasa, sai ya zo ya ce a'a maganan baban kakan kaka na ɗin nan banza ce, nawa ita ce daidai. Abin da kuka yi wa annabi kenan. Amma ɗan iska fasiki fajiri har kana da bakin wai ke magana wai arnan nan wai ya gani a bakin mu ahlus sunna wal jama'a. Kai akwai wanda ya ci mutuncin annabi irin ka? Maganan annabi da ta tabbata ingantacciya, hadisai burjik, hadisin Abi Humaydin Sa'idi, Abdurrahman bin Abi Layla yace laqini Ka'b bin Ujra faqala ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم قلت بلى فأهدها لي. عبد الرحمن بن أبي ليلى yake cewa Ka'ab bin Ujra mun haɗu da shi sai yake cewa shin ba za ka so in baka wata kyauta wanda wannan kyautar na ji ta da bakin annabin Allah ba? Yace eh ka bani wannan kyautar. Sai yace mun ce annabin Allah mun ce wa annabin Allah mun san yin da muke maka sallama ya za mu maka salati. Sai manzo Allah ya shiru shi ma yana jiran wahayi. Bayan masa sai ce kulu ku ce, tana Bukhari, tana Muslim, tana Abu Dawud, tana Sahih Tirmidhi, Ibn Majah, tana cikin Masani, tana cikin Ma'ajib, Siha, duk wannan tana ci. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Aisha, Ibn Mas'ud, duka sun ingantattu hadisai akan mene salatin annabi. Ka fito ka ce na wani katon banza ya fi na annabi. Kai ba mu ce a gurinka arna suka gani ba, har sai kai ne da yake baka da kunya an mara tarbiya, kai da zaka fito ka ce wai a gurin ma'ar ne ya gani a zagi annabi, a gurin ɗaya daga cikin ahlu sunna ya gani zagin annabi. Kai yanzu kana da bakin magana? Annan nan fa musu suka yi fito ba irin ɗiban albarka da ba yi wa hadisan annabi, ka fito ka ayyada shi akai, ka nuna ka ji daɗin abin da yake yi tunda yana zagin ahlu sunna wal jama'a. Yanzu ka misali a ce diwanin shehun ku ne da ya rubuta, kuna ga an kura maneji a wannan rubutun, sai wani ya zo yana zagin baitutukan da ke ci. Idan da gaske kana son shehu, za ka yadda a zo a zagi baitukan diwani? Za ka yi shiri da wanda ke zagin baitukan diwani shehunka? Amma hadisan annabi sabiya da masu suka yana zagin ahlus sunna wal jama'a, ka ji yayi daidai. A cikin ku aka samu wannan yaron Nasiru ya fito ya kira annabi kankanin bawa. In akwai wanda ya zagi annabi, akwai wanda ya ce cikin ku ya kira annabi kankanin bawa, kana ina wannan lokacin? Munafiki ko kalma ɗaya bai faɗa kan wannan mutumin ba, ko kalma ɗaya bai faɗa kan wannan mutum. Kana ina alkarmawi a cikin ku babban shayi a cikin yake cewa idan an ga katotar raƙumi annabi aka gani. Ka duba dai raƙumi, ka duba halitta ta raƙumi, ka duba inda take, ka duba inda take, wanda manzo Allah ya ce akwai shedan a tozan raƙumi. Wasu ma daga cikin malamai suka ce daga cikin hikima wato da yasa annabin Allah yake ƙara alwala, ya umarni a ƙara alwala an ci nama raƙumi kenan. Guraben da raƙumi yake gurfana annabi hana sallah a gurin, yace soyayya da akwai shedan a wannan gurin. Amma alkalma ya cin katar raƙumi annabi ka gani shegi tsinanne, ba mu ji ka faɗi kalma ko da aka alkalma ba. Wannan ya kira annabi da shahu, Mansur ya kira annabi da shahu. An ji tarinka, ka fito ka yi magana a kai, an ji tarinka. In akwai wanda suka buɗe kofa a cikin ku ba aka samu Abdul Inyas ba? Abdul Inyas ba ƙarar fito yake cewa idan da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina, don ba ku ƙara fahimta, yake cewa sai mun take shi akan shehu. Ba a cikin ku aka samu ba? Idan har akwai wasu wanda aka ci mutuncin annabi dan an ga sun yi, akwai wanda suka shiga cikin ku matsiyata. Hakan ma fa ya ga magana ta yi yawa ne akan su ya fito wannan magana, amma da ba haka ba za su ce ko kala ba, sai da ba annabin bane a gaban su. Wallahi ba wani masoyin annabi da zai ji irin wannan zagin da arne yi wa annabi hankalin shi bai tashi ba. Amma shuru kake ji kamar mushriki ya ci shirwa, sai sun yi tsit manyan su da kananun su. Wannan munafiki na Abuja da wani wanda ake dangana shi da sunna ne ya dan yi wani abu da suke ga suna da point akai, da sun fito
da ya fito ya fara kwatance amma shiru kake ji, la karmawi la makari la mansur la wane, dukkan su babu wani wanda ya ce ko kala. To shi kuma yanzu da ya fito ga da abin da ya fito da shi, wai a gurin mu ya gani Anas, to Allah ya tsine mai ƙarya. In a gun mu wannan fasson ya gani, a gurin malaman mu ya gani, ya ci mutuncin annabi, Allah da mu da kai Allah ya tsine mai ƙarya, ya kaskantar da shi a duniya da lahira, ya sa ya mai da shi, ya kaskantar da shi sama da kashi a nan gidan duniya. In kai saka ce amin. Da mu da mu kai mai ƙarya, Allah ya tsine masa albarka ya tarwatsa shi. Mutanen banza. Insha Allah sharin ku akan ku zai kama. Akan ku zai faɗi. Wallahi duk sharin da kawai sai ya koma kanku. Insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.